kai wasu mazan sai a hankali. Wani saurayi na ya dauke ni muka je shopping, min shopping 10 na arziki dai haka ya hada min. Mu zo waje ka park aka juya kaya a boot, na shiga mota zan tafi sai wani yaro daga ciki, ɗaya daga cikin sales board din ya kuma fito da wasu kaya, sai ya ce a'a to tsaya kawai bari in bude boot in zuba miki sauran kayan ki tafi da su. Ya bude boot ya zuba sauran kaya, ni kan na ja mota cike da annashuwa da farin ciki na tafi gida. Na je na yi parking, ina parking na bude boot in sauke kaya ya ce sauke ni. Kaya ba kafa ba, ashe dan matsiya ce lallaba ni yayi na shiga mota in gaya maka ya sauke kayan. Allah ya kwashe maka wallahi. Allah ya isa, iya time din da ya waste min Allah ya isa.